wasu kutun da na bar aikin gwamna shekara kusan ɗaya wuce ba wani gaskiya ne. ina cike da farin ciki don samu dama Mun hika. kuma ina tabbatar muku abinda da kuka saba ji daga baki na shine har abada ba zai canza shi ma ya dogara ga Allah har abada na yarda da na mai da al'amari na a wurinsa kuma duk abin da za mu yi na jam'iyyar PDP mun yi ayyuka wanda za mu yi ɗauka a jihar Katsina ba wani abun kunya da PDP Gaskiya ne. kuma kowa ya sani yadda Allah ya taho da kayansa haka ake karɓa. Wannan gaskiya ne. Duk musulmin kwarai ya san wannan. gaskiya ne. Ba dubara bane ba iyawa bane ba rashin iyawa bane. Abin da yake wajibi gare mu shine mu gode ma Allah ya dai ba mu dama muka jagoranci ƙasar nan da jihar mu shekara 16. To wannan ba karamin abu bane. Kuma jarabawa Allah kullun jarabawa al'umma shi. Saboda ka dan abu ya gushe dan lokaci kaɗan. Kuma ana jin zaɓi. Na rabuwa da ne zamu yi. Hakurin za mu ci gaba da yi da dogaro gare shi da ya da shi ko ko wani dubara muke da ita ba. Saboda jama'a a yau wanda ke san kai Allah kuma ya ba jam'iyyar mafita abubuwan da suka taso duk wani organization na dan adam yana da rauni yau za a yi daidai gobe kila ba za a yi daidai abinda ake ta kokarin shugabanni a hada kawunan jama'a akwai tarurruka da muke na gwamnati jiya mun yi yanzu ma suna can ana yi kuma za mu yi joni akwai BOT ana yi ba wani abu bane muna kokari a fita son zuciya cikin jam'iyyar nan Allah ya da. a bar jama'a su kawo mutanen da suke so a yi tafiya ta gari Allah ya da. muna da aiki gagarumi gaban mu na yaki da adawa Gaskiya. ko mun zama yan adawa ga gwamnati ta tana kai so ba karamin abu bane cewa mu haɗa kai mu rabu da rabo kawuna rabo kawuna ba taimaka ma tafiya kowace iri ce saboda haka haɗin kai shine mafi ala gare mu balan samu jihar Katsina ba wanda ya fi mu cin wato moriyar jam'iyyar PDP a duk Najeriya Gaskiya. ku sani shekara 16 PDP ke mulkin jihar Katsina ku sani daga Katsina aka hiddo shugaban kasa na PDP Gaskiya ne. saboda haka idan wani abu ya taso irin wannan na maganan ko rudani cikin jam'iyyar PDP ba ta ba da adawa ba amma in kuka lura har yanzu jam'iyyar adawa ita ke adawa jam'iyyar PDP ke mai Gaskiya ne. ne za a gani a ɗauka mutane su za a gani a tuna da jiya a kuma zo gare ku neman taimako saboda haka mu gode ma Allah babu wani abu sai alheri insha Allah dama nake bari samu wannan dama in zo in gaisa da ku in gan ku ki maku fatan alheri Allah ya ci gaba da addu'a yadda Allah ya kawo ku lafiya duka Allah mai da kowa gidan Allah ya sa kuma mu samu mafita kan wannan tarihi ba wani abun damuwa in Allah da PDP za su samu mafita da yadda Allah za Da izinin Allah. so wannan shi ne takaitaccen bayani abokina kuma amini na Celestian Omeha Bari Celestian Omeha sana an saba Malam Umar ya gabatar da ni a jihar Katsina a lokacin shi ma Malam Umar ya gabatar da gwamnati gashi nan shine gwamna wanda Supreme Court ta ɓace mu kujera ta ba abinci amma gashi mutanen riba suna ta kuka shekarar shi guda kawai yana mulki amma bai ba PDP ba yana nan cikin PDP ko zonin da aka yi na kwamitin na PDP na kasa baki ɗaya shi ya shugabance shi yana da kima kwarai da gaske a idanun mutanen Rivers da mutanen wannan yankin na Najeriya Ba ka tare da shi ne banza. masauki na shi yasa ce shi ma zai zo gaisa da kuma yana ta godiya kan abin da shi Malam Umar ya mashi Celestin, for a minute you can say one or two words about PDP. Bahaushen bature na PDP! PDP! Power to the people! People to the power. Well, let me use this opportunity to welcome you into River State Dan Allah turo ni Allah, turo ni Allah. and to tell you that you are on a safe ground. definitely. Thank you. We, the people of River State, we are very friendly people. Gaskiya. Mu mun gani gaskiya. We can You see that? You can see why I am friendly with your governor. Yes. That's the only governor outside Umaru Yar'Adua that we know in Katsina. The rest are now the convention.